Jabir, lafiya kake kuka haka? Tun ɗafi kake jin gaba. Ina kasanta. Ba za ka haƙura da ita ba, tun da kana santa. Har in ina raye, ba ka da wata mata a duniya sai da ima. Allah Jabir, kai kaɗai ne nake ƙauna. Idan ban aure ka ba zan iya rasa rayuwata. Ba momi don Allah ya zaki mun haka. Kada Allah rufe mun baki shashasha wanda bata san ciwon kanta ba. Kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Hajjaja ta shirya ƙasaitaccen biki na kecere na auren ɗiyarta. Tunda mai jama'a a gari baya tare da kowa, to amma jama'ar suna suka tara. Biki buduri. Ya ta manuniya. Kai da ta mannawi, da ka ta mannawi. To ga an yaga da sun ga kai kauce gaban guri. Ai da yara dubu jirin mutum daya. Ka tange gihiri mai jingina da kai baya lami. La ilaha illallah. Mata a ganin wani laifi ba sai a jikin wata mata. Kowace mata ne wannan kayan jikin da wani ba taɓa ganin irinsa ba. Bashin banki ne, ana cikin ta inda kuka gani. An da ni ta ba da Biki buduri. Yarinyar nan mai girman kan tsiya, yanzu ba da ke gani ba za ta yi kowa magana a gurin nan. Kayan da ta saka ina shakka a kansu. Anya ba kayan da na ba mu ɗan ladi mai ɗinkin mun gayin nan bane ya bata. sannan ku yayan nan kawai su sama. Ba a da ruwa ba ta cikin mutane da kwacewa kunya da kin taka mutane. In Allah ya yarda sai kin haɗu da daidai ce. Biki buduri daga shahararren kamfanin Arrahus Films Productions. Hajiya ƙirjin biki giwa bukar daji. Bikin giwa toro ka buga ganga. Bikin ka zo na zo kowa da manufarsa. Na rantse da Allah duk duniyar nan in gatan ki ne sai kin tuba kayan nan saboda na wani. Na bashi dinki ya baki dan haka ki cire ko kuma a cikin bainin jama'a miki tsirara. To wallahi ba zan ci. Ai wallahi in duniyar nan gatan ki ne sai kin cire kayan. Biki buduri. Ko yar ba ne ba kuke kira da ita. Cire. Biki buduri. Wayyo Allah sace mun dana la ilaha illallah. Biki buduri. Biki buduri bude na auren so da kauna ima kin ya dace yar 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 gaja yar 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 gaja ne na duniya ne ku mamar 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 danda ku juyi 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 danda wai ko ba ku lafiya ne ko kwarawar ba kwa iya ba. Na san abin da yake damun aiki. A rufe mun gate din nan kan kowa ya fita. Wallahi ba da fita. Wallahi ba da fita. Wallahi ba da fita. Biki buduri. Ina ta take. Ga ta can a kwance a cinyan kawata. La ilaha yawan ga'ina. Biki buduri bisa shiryawa masu zamani Abubakar Bashir mai shadda da Rabiu Haruna Arra. Biki buduri. Aburi ki tafa. Shu meka. Waya ce ta kama ta kuma tana nan wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kama shi. Aba ga bala. Ita ce waya. Kuke jira da ita ma kashe ta. Ƙarya kike tsohuwar Najadu. Ina kaddan mata. Labari Rabiu Haruna Arra. Tsarawa Fauziya Jesu. Ɗaukar Sani Haruna Arra. Ba da umarni Sadiq N Mafiya. Biki buduri.
ta mace ki tausaya kar ki sami bangare na yaudara kafar ni ya zan yi zan da kaina ba mi na lini ganin kishi na fiso da lafiyar ki sanan da raina ga inda zan karaso ki ce guda zan nufo ki hudan kofa da na kwankwaso zuba da kai ya zarce sakon baki san mai iso sannin ki zinariya ki tashi ki shiga kicin ki samu abin da zan ci bari shiga cikin dan wadarwa Minal a inda soyayya ta tumbatsa. Alhamdulillah. Masha Allah da samu wannan kyakkyawar mutuwa da ne. Bari dan zuba miki wannan abin gidan shaki daga makoshinki. Daga nan kuma sai mu je mu yi alwala. Mu sallah raka'a biyu mu yi wa Allah godiya. Minal cike da al'ajabi da tausayi. Minal. Likita na da mun karya. Akwai tea da bread a kitchen. Na fahimci cewa sai na gaya miki tsari na. Dan baki san waye mai yake ba hanyar. Yanzu me zaki ci? Gaya min duk abin da kike so a duniya me yake so mina? Gaya min. Minal. Arrahus Films Production ke gabatar Abno Entertainment da fim din Minal. Ba mamaki ma kina can kina bin tsohon mijinki. Na san komai zai iya faruwa. Da yan mayu. Wallahi har na aure shi ban san wane ne shi ba. Kai ki soma. Ki haƙuri haka Allah ya doro miki. Da me ranci? Kullum a cikin hijabi, a gida hijabi, a makarantar hijabi, a supermarket hijabi, yawon bariki na ya fiye min aure ki. Ban taɓa san gaba da idan ka ban tsaya. Kin san waye ni kuwa? Ka wuce sakare ka ta san wanda bai san abin da yake yi ba. Minal shirin Nura M Inuwa. Minal bisa shiryawar Abdul Ahmad mai kwashewa. Lafiya kuwa? Ina saka ji na ganka da kayan nan. Bikin alka malama. Kakar ji dan Allah. Saboda ne. A cikin bacci na ne mafarkin wai kun yi hatsari dukan ku mota ta kife kun mutu. Tare za mu kasance tare da ke marayu mu wa mutu tare. Mafarki ba gaskiya bane kin ji ko? Minal. Dan Allah ki buɗe. Minal. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun mutu? Mijina. Dama ni na san sai ta faru. Yanzu aka kira ni da wayan Abbas aka ce sun yi hatsari a hanya sun mutu. Umar. Minal. Daukar nauyi na wannan shirin Arrahus Films Productions. Ke ce dama kanwar dubarudu? Ina ne? Ba ku ci gaba. Zo ki duba ki ga girkin da zamu ci yau. To da wani idan zan gani. Ga yaran nan dubarudu azzalimi ne. Dan kai barka da fita. In gwata ka. Karbi? Karbi. Na kara maka. Karbi mana. Na karba ran kai. Ba za ka yi godiya bane? Na yi godiya. Kanwar dubarudu. Hanzarta dubarudu. Ban kasa da sauri da Allah. Yafa. Tani sai take waya. Gani. Ka ganyen bani fa. Ka dubarudu. Ya ka shigo man gida dubaru. La hadin da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai. Ala da. Yanzu saboda Allah saboda Adam haka ka za mu zuba ido mu kyale wani dan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan.
saboda kaunar da nake miki na yadda in mutu kirayu shi yanzu da bada muke cewa gida The giant house of entertainment, Mashada Investments Nigeria Limited, is back with another giant movie from the gentle giant producer, featuring the carnival giant king as Dubarudu in Anwar Dubarudu. Me aka yi miki? Wai taba minki? Wai Dubani ta dafa. Na ce mata ba na ci wanda ta dafa din ta dafa din. Gaskiya ni ba zan iya zama da wasu da ta da kuntatawa kanwata ba. Ina hakuri barin ƙara. Kana da bin baki. Ki hada kayan ki ba gidan nan. Kun kara mata kuka ne. Can magalaci. Anwar Dubarudu. Kano ta da batun dingiwa dole ne a faɗi haka. Garin magarin kallo ne dole ne a faɗi haka. Garin sarki sunusi na fi na yi faɗi haka. Sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi haka. Ma'anan sarkin mu akwai nera akwai taɗi haka. Na ce a gai da naɗi shi ma a bashi kiɗi. Babu haɗi. Kana ɗiban ruwa kawai kana zuba ruwa ƙasa. Bal ne a ciki. A cikin wannan rijiyar? Anwar Dubarudu. A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! Anwar Dubarudu. ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa mai danyo ruwa za mu yi aikin gayya Lawi ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta fada cikin ruwa saboda ya taimake ni da shi da zama a gari na samu zobe kuma mun samu. Anwar Dubarudu. Watch the versatility of the king in an impossible, undefined character. na daya akuya ce ga ta na biyu zakara ne na uku ga zakara kwai kenan kwai ne to muna roƙon Allah ya ba mai rubuta Catch the flexibility of the sizzling siren doing the unbelievable. Get on the board as dozens of Kannywood talented comedians are on their mark, taking you to the climax of excitement. Nabi a ruwan ababa. Anwar Dubarudu, Sani Haruna Arrahus movie. Story Abubakar Bashir Mashadda. Anwar Dubarudu. Screenplay Fauziya D. Suleiman. Anwar Dubarudu. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant directors Aminu S. Bono and Ibrahim Bala. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Mashadda. kariya kazan wallahi arka ranka dade yawa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anwar Dubarudu. Directed by the perfectionist Kamal S. Al-Ali. Anwar Dubarudu. Takanas Takano.
tafiya mara sauri akan hanya ta karas da kanin guziri mai kauri akan ajiye kafin a baro tafiya mara sauri akan hanya ta karas da kanin guziri mai kauri akan ajiye kafin a baro takanas takano na taho in ba ku batu mai kwance na Bashi akuyata. Waya akuyata! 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 Waya akuyata. Akuyata! Waya akuyata! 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 Hai! Ina tuna rayuwata wallahi lokacin da aka kai ni karatun allo wani gari gabar da kabo in kai haka wani gari dugabau ranar da na sauka da kaka ba a ranar na kole bukka malamin kawai ya so mai ranga aka dakai asibiti ai bai tahi ba Kai ai ba hankali da kai ba. Ba za ka san me nake tunani ba. Nan aka kawo wani labari wani jaki abin ne. Iyakan kwarta iyahen rike. Iyahen tsoro. Allahu akbar. Irin dab din nan tambul melodin gyada. Ta lodo. Ta taho da gudu. Ta yi sama da yi. Allahu akbar. Shi ne nake tunani. Idan dab din nan ta zo ni yanzu da nake shan karfi. Ya ta te dai. Nikan gyada za ta yi ma. Zan an gyada ya kuma Kai. Kai. A wannan daren? Wallahi wani dan to kai ina faga wallahi ina ga mun yi gamu. A'a ba wani gamu ne in mahaukaci ne wallahi. Ka ji banza a garin nan ina ka san wani mahaukaci. Sai dai kai yanzu kai za ka zama da mu ji. Kai Allah ko karuwa ko safa yake yi. To da Allah dan jira hi zo in ka zo gida ka ga mun menene. Da ni likitan mahaukaci. Da Allah jira in na zo in ka zo gida sai ka ga mun. Sai ka ga mun Allah ya kiyaye. Akuyata! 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 Wai akuyata! Akuyata! Wai Allah akuyata! Malam, me yake faruwa? Kin gani? Menene? Sun sace mu akuya. Sun sace mu akuya jimai. Ina bacci aka kwance ta. Shine yanzu dan Allah dan Annabi malam duk arzikin da ka mallaka a rayuwarka ta duniya duk bai wadatar da kai ba sai wata zancen akuya banzan akuya yan iskar akuya ka zauna kana wahalar da kanka hakan nan haba dan Allah malam me yasa kake irin wannan
wallahi duk wanda ya saci akuyan nan wallahi ya saci bala'in duniya da na lahira wallahi tallahi bai isa ba kin gani ina bacci ta da Allah zai shirye ka da Allah ki tsaya ki mun bayani kulla dama na san kina bakin ciki da akuyan nan ne kuma in ba kishi kike da akuyar ka an yi faduwar tasa wallahi tallahi alasa abin da za a yi kishi da shi sai dabba akuya Bismillahi wayo Allah kina lafiya ya ashe mafarki ne ke ka Allah ka bi ne wa shi ai ban san mafarki bane yanzu dan Allah baka ji kunya ba ka tashi ba sallah ba salati daga tasowarka daga bacci kana da yara da girmanka da komai ka tashi kana wata zancen akuyar banza wallahi da na san wannan tijara za ka yi min na rantse da Allah da ban bata dusata ba kuma da na tattara yar iska akuya na matsutsuka ta na karere abun banza na jefar da ita a cikin ruwa dusan ne dusan banza da tsofi ni na kace bata dusar kuma ke ce wallahi ce ba ki da zuciya inda kina da zuciya da faja wayo an fara wayo ba Dauda, yanzu dama kai ne kake firgata mu da bal din nan? Ka firgita mu haka? Sorry Moni, ban san kina wajen ba. Wani yanka na gani Messi ya yi jiya sai da ya gurɗo ni, shine na zo na dan gwada. Kin gane ko? Mai so mato. Kai ka rasa inda za ka yi kwallon sai a cikin gida? Tak. Jummai wallahi kin jamu. Wallahi Jummai kin jamu. Gaba ɗaya ni dai ban yi sa'ar haihuwa ba wallahi. Tak. Ke fa gaskiya dadi kana samun ido fa kana yawa an ga zan zama fiye da Messi shine ake samun ido gaskiya ni ba na san irin wannan. Kaga da ba manta ashe baka jin turanci ba ina nufin dagi bane ba fa dagi Kada na kara maka na cin ba shashashen banza shashashen wofi kai jama'a jama'a kin cuce ni wallahi Jummai kin zalunce ni ha laifina ne malam me laifina ne a cikin ni na je obal din shikenan malam sani ka shiga uku ni dai ban yi haihuwa huce ta kai ci ba gaba ɗaya yaya ba na kirki wallahi ban yi haihuwa huce ta kai ci ba Jummai ha to laifina ne laifin wane ne laifinka ne laifin wane ne wace haihuwar ni ke haihuwar ko ce kai ba dan ƴaƴanka bane ta da zaka ce laifina ne ta Salamu alaikum. Zulaiha! Jikin ne Zulai? A'a. Wayo Allah wayo cikina. Subhanallahi. Cikin ne? Cikin ne? Dama baki sha maganin ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk maganin da na kawo na jika miki biki sha ba? Ta gargaje hakin daka? Biki sha ba?
Wallahi baka ji ba. Kamar zan amayar da hanjin ciki. A'a, haba matata abin alfahari na. Karki amayar da abin da yake cikinki. Idan kika amayar da abin da yake cikinki, ya zan yi? Abba Zulaiha, abba. To, daman wanki nake so in yi kuma ga wanke-wanke a tsakar gida. Ki kwantar da hankalinki. Dan me aka yi ni? Dama me? Dan in hora muku. Haba mata mutanen mu. Yanzu zan je in dauka in yi wanke-wanke kin ji? Ki da miki kwanta insha Allah ba komai. Ai da fushin ki gara gobe rana na sallah. Kwarai kuwa. Bari in je in dawo. Aka kwarin amai da ni kamar wata waya. Wayo cikina! Ai. Lalataccen mai gida shi yake raka mata unguwa. Duk mai raka mata unguwa wata ran shi ne zai sha wuya. Gashi ma na fara shan wuya ni sallau. Lalataccen mai gida shi yake raka mata unguwa. Duk mai raka mata unguwa wata ran shi ne zai sha wuya sallaman me. Ka gani baba? Now? Yanzu kai saboda Allah annabi kai san mace wacce haka hatta kai haka mata ita ne same ta mata ta kake wanki baba rayuwa idan mutum bai ji tausayin dan adam ba shi ma ba zai ga da kyau ba a rayuwa baiwar Allah nan ba ta da lafiya juna biyu ne da ita kuma in ban taimake ta ne mata wannan ba menene rana ta a duniya baba wasu ma a garin nan kai bincike sai ga dabba suke wahanta kai kul kai ka kiyaye ni billahi allazi in kana cin kasa ka kiyaye ta huri duk zancen da zami da kai kar ka sake kai zancen akuyan nan ka ji na ga maka kaga hashan ba wai me za ku wai me kuka dauki akuyan nan a gidan nan ne wallahi dan ba ku san muhimmancin ta bane amma babu komai da sannu za ku san muhimmancin akuyan nan a gidan nan ina nan muna jira Allah ya kawo mu ranar da zamu ga muhimmancin ta amin inda gaske kike yi da gaske nake manan ga ranar ce akuya da tafi muhimmanci au kai ki kinga kai wai ka ci gaba kai da wannan abin ne kai da baya sallah yanzu na ci gaba kake da wankin nan a gobe kiya wai me yasa baka jin masifa ne yanzu bar ga ka masifa akan abin nan la haulu bi ba idan ban yi mata ba me zan mata baiwar Allah nan ba ta da lafiya karfinta ya kare jininta yayi ƙasa idan ban taimake ta ba me zan yi a'a au wanda baya sallah shi ya jiyo a gobe kiyama shi ya jiyo to kin ga irin haihuwar taki haihuwa gaba la ilaha illa Habu baya yin sallah wai kuce ma fiya Ira baya sallah wai kuce ka inna lillahi wa inna yanzu kai dama so aka yi a kasaran saboda Allah da Nabi wai kuce ta kai nace wai kuce min ta yau gidan nan yau illallahu muhammad yanzu kuce min abin nan aka yi wai kuce mu fiya Allahu a'lamu bi muradi dalika wayo Allah ko ba ba ce mu akwai nan kai jama'a wai da Allah kuna so ku gama duniya da lafiya kuwa da cewa za ku faɗa muku sai na Allah isa wala zan tsine kai aka kai zo wa kwace mun wannan abas wa kwace mun ya Allah ya shirye mu kina jibe wa Allah zo mu je hankali za ta kai ku daga taka masoyiya ta nan. Wace ce masoyiya taka? Kai kana da hankali kuwa? A ba masoyiya ta ni ne ba Nazira naki ba. Kai
Matar zo mai gari ce fa. Zuwa ya gawa. Kai, wai shigo da kai ma magana tsara ta za ka yi ne kai ma ko me kake nufi? To ai matar mai gari ce baka kalli higar da kayo ba. Me ya same ta? Higar da kayo ta ɗauko kwalba kayo. Kai ba ka shan kwalba? Ni ba na sha. Ka ba daɗi. To kayana ne ma ko kayanka ne? Kayana ne ba naka wani. Kayanka ne? Ka ji ƙarya. Wasu ya ta. Wala yara ƙanana sun tsaya suna gaya ma magana saboda rashin tunani da rashin nutsuwa. Kinga. Ni za ka kalli tsaba ido na to wallahi zaman garin nan zai gagare ka. Garin kaɗinsa zai gagare ka wallahi. Ke yi fafake ki sa fafake ma sa mu tashi mutum. Da wa za ka tafi? Da ke. Ba ka da hankali. Fala, me wannan kake yi? Akuya fa naga kake yi wa taje-taje, ka hada shafa mata wani mai, sai ka ce dan adam? Wace ina ruwanki ne? Ke zan da an ce mai kwarmin ido ba da wuri ke fara kuka? Ina ga saboda gudun damuna ɗaki ya kamata in zo in gina mata. Wuri zan nema sai a gina mata ɗaki ta ainihin. Ka san abin da kake faɗa? Wata irin rumfa? Mu kanmu ɗakin kwanan mu kana gani in damuna izo ruwan da yake zuba sai mun tare duk damunan in Allah ya sauko da damuna ba ma samun bacci. Shi ne zaka ce zaka yi akuya rumfa? Rumfan me? Akuya ba ta fi muhimmanci ni a wurina ba? Me kake nufi akuya ta fi da muhimmanci? Kwarai kuwa. Kwarai takwa ta fi ki muhimmanci. Saboda wannan akuyar alamu sun nuna duk duniya ita ce sila arziki na. Ke kuwa ke ce sila talauci na. Sai ka gaya min taya na zama sila talaucin ka. Gani? Saboda duk duniya ba mai cewa ba ni kamar ki. Ha? To in na ce kawo din bawarwa kake yi? Kuma da je ma ai sila ciyarwa a kanka take. Kai ne wajibinka ka ciyar da mu a cikin gidan nan. Ciyar da kattun banza ba. Kin kaifo min katti rudu a banza. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sani. Na'am, wallahi tallahi jimmai na auro ki cikin duhu. Sani. Na'am. Duk a ƴaƴan nan na ko da na haifa a cikin su ba wanda ya dauko abin da kai lokacin da kuruciyarka ko kankani ba su dauko shi ba. Ko kaɗan ba su biyo abin da ka ɗauko kake yi da ƙuruciyarka ba. Na alheri ba? Wani irin na alheri? Ka tuna tarihi, wallahi tallahi Sani ka tuna tarihi. Banza tarihin wofi, tarihin da ba za ki iya kare shi a wani wuri ba sai dai ki faɗa surutu na yofi a baki. Ni ko da ina da shaida tun daga ƙatti rudu na wofi nan gashi nan kin tara mu. Sai ka gaya min waye Sulan? Waye Sulan hakan? Kai ne. سبحان الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم يا راجا بلاي fasadan wa kitabi ga shaida ne ga shaida ba tarihi ba ke naki tarihi ne kin ga irin haihuwar taki ko kin ga irin haihuwar taki ai ni kuma nayi da na la ilaha illallah ni kuma nayi da na sanin aurenka dan wallahi inda nagari na aura miji nagari na aura da ban haifi ƴaƴa irin waɗannan nagarin sun zo ne ba kwante kika yi ba waye gaya maka ba kwante kika yi ba kai na ya kai da ni ne roƙa na fa kai fa na fa karfin ina ga cin aura ko shekara ɗaya ne ko wata shida ne saki nace babu komai da tsabi muna na tsabi uku zan yi tsabi unki zan iya ba wani nan billahi ne kike yi ni ko da ka kiyaye ni Sani dai la ilaha illallah ba ka ce na wani ai illallah wallahi dallahi na fi majanun wallahi shan wala soyayya majanun ne tabbas tabbas ya aka yi kai
kai wai ku bin ku da ke da kai wai ko da yaushe ku ba a jin kowa ne sai kanku ake ji ba dole a kanmu ba kuna kunyata mu wallahi kuna zubin mana da mutunci kun dauki darajar mu kun watsar girman mu da abin nan da ake ganin mu na idanun mutane gaba ɗaya sun kwarara mana da shi to kai kuma kana tattara kimar gidan nan a cikin gari ko wallahi tallahi ku saurare ni da ke da kai din nan zan ja muku ne yanzu kuma ya kasance na ƙarshe wallahi tallahi ku yi kokari ku haɗa kanku ku sulwanta idan muka sake jin irin waɗannan abubuwa wallahi ni mataki zan ɗauka kai dan Allah dan me duka wake nan Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya maka albarka ka ja musu kunne ni na sani amma Allah ba zan gaya mar ba kai gaya masa tunda kai ake ganin kai ne shehin malami na yi da na sanin haihuwa wannan kai ustaz me ya faru gaya mu wato bala'in da ya ja masifar da ya jawo wa gidan nan da wannan zuri'a wallahi ta fita kullum a ina me ya faru ta shafe shi dai wato ainihin subhanallah wato ainihin matar mai gari ya bi ta baya da baya yana mata shashanci da tumasanci yana kama bakin zaninta yana kiranta masoyiya balle majanunan ne ka gani ko na shiga uku na lalace ka gani ka ko la ilaha illallah kada kanka masifa ustaz barmi saboda Allah abin da yake nan wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa abin da ya aikata kenan ga matar mai gari amman ku kai naziru wallahi tukunna ma ka gani wannan abin sai ya wannan tsinuwar da kake masa wallahi sai ya abin da zai sai ya fi wannan ma ka sha ko ana tsine ma yaro dan ai masa sunan ai masa fada ya gyaru kina hanawa da haka za su gyaru tsinuwa ba ana fara zakin yaro ki kane ne ta hana ai salamu alaikum baba wani magana da ta faɗa ainihin gaskiya ne ta faɗa saboda shi tsinuwa da zaran ka tsine wa yaro to wannan tsinuwa yana bin shi har girman shi har tsufan shi haka zalika idan ka sa mishi albarka haka nan albarkar nan za ta bi shi har cikin kabari yanzu kai ustaz balimi da ka gyaru wani ya ce maka ka gyaru ba kai ka gada maka gyarun ba to yayi kyau ai ko zaka ga abin da yafi waɗannan abubuwan ma tukunna ma yanzu kuna gani za ta yi min illa a da ba ta maka illa ba wallahi tallahi ina ce waye daga ina kai dan Allah mama bala kai kuma ka bi gani zuwa ofis gidan mai gari ka bayyana ka sai iskanci yake yana ta shagalin sa ko mutum za ka ci ba kai Allah ya hakuri sai ka tashi ka gani ai yawa wai dan wace maka ai sai ka tafi da ita ka danka ta ga ai ba ta ina uwarka ba ubar suka ce kai ka su ma zuwa suka ce ba wani na ta maka ka dawo kanka je sai ka rika ba ka sake ka sai ka sani wato kana ji bawo Allah ya taimake ka bawa abin da ya kamata za a yi maganar nan guda ɗaya ce ko ba gaskiya ba mu haɗa kanmu mu san yadda za mu laluma abinci mu tafi ba ko ba gaskiya ba ba gaskiya to ya ma zama dole da mun nemi kuɗi ya zama kaga na farko dai rigunan nan da hulunan nan da haya muka ɗauko kar mu je cikin gari ka gaya wani ka ce a rai kowa zan gaya wa sai mana hankali ba wani wanda zan gaya wa haka ne za mu ga gari a masu sune yawa to mu tsaya mu nema haikar da mun talauci ne mana kullun da mun munci a ƙauyen nan muka rasa mafita muka ga kai tun da Allah ya ma basirar da mun waka muna gona muna noma kai kake waka muke ansa kai kuma da ba lokaci kai ba iya gurmi kai ba ka rike shi a matsayin hoto wannan karin ba waka zamu ba yawa idan muka shiga tun da shi bai iya kiɗan nan yawwa ban kwaranci kai ka fito a san kira na yadda kai kuma daga mai gurmi ne ni makaɗin gurmi ne duk yadda baka iya ba to da rike an ganka za a tsorata a ce yawa to ya za iya haka ba kuma mawaki ne wannan kai yake mana haka amma abin da za a yi
ko ba haka ba yawwa duk abin da na faɗa shi za ku faɗa maroƙan Zariya kenan shine duk abin da na faɗa shi za ku faɗa wannan shi ke zama kana ta kada ku tankale hanya dukkanin abin da kuka ji na faɗa shi za ku shi kenan shi ne daga yau ma dai bawo ta wuce oga kudin an gama mu sa kai ina zuwa kai ba sai ka kada gurmi ba kan mu je mu ji kunya ba ka iya kai ba kai cinnaka kai cinnaka ina jin nan ma ya zagayo zaton da nake yi ya zo nan ɗan so samun nan taimaka min ya zo ɗaya la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi ya zumbuda mun kai zumbuda ko ni ya zumbuda ba fa gane me kuke nufi ba abu yayi tunaka yegen kwaro tunaka ba ga san na gida ba tunaka ba ga san na gida ba ya wuce hankali wai oga ta wai na amu mun dauka da hasar kake mana ba waya ne wai da gaske ne to na kai wallahi tallahi ka mu mun dauka a kana mana training ne wallahi shi zuna da gaske ba training bane ka san da yake wani lokaci idan ina buƙatar nishadi sai na ce mun bakan gargajiya tara musu sai na ce ba wai ba ka ba ka ba ka da wani mutum ba da ga mata mala kai haba ka fi mutanyen kai fa kada tsaba zai min gyatsa fa ka faɗa yara shi ga shegen nan na kawo kai kun gaba komai Allah baka nasara amin Allah ya wuce malam sani ai haka yake ba zai taba iya zama malam sani ai ina Allah ya wuce ba sha haka malam sani ana kawo mun karar danka duk lokacin da ikwashi barasa ta kai mar sai lungu-lungu ita cin mutuncin mutane. Abin nasa ya yi tsamari har abin ya zo kan iyali. To saboda haka ba makawa sai na cin mutuncin ka wallahi. Sha Allah. Allah ce mace ka. Ni ai shi ba ya tsananta min ba. Kai kuma ka tsananta min. A taimaka min shi din dai da ya kirawo Sule. Wanda ya taɓo Sule ta nake shi Sule shi inda take shanye wa kafa? Yawwa tunda ya taɓo Sule. To inda ta shanye masa kafa amma ni abin kana so kenan kai za ka yi ɓarnan ni zan gyara ma? Sai na zama mai gyara ɓarna kenan. Ina fa. Abin da nake nufi ranka shi. To. Ni da shi din shi da ni a kuma ni da zaune zan ji. To sai na ci mutuncin. Allah ke mutunci ka. Kuma babu yanda za a yi na kyale duk mutumin da ibadansa ba tarbiyya ba zan kyale shi ba. Ba zai yi ba. Saboda haka na sa maka tara sai ka kawo akuya kafin rana ta waye. Godiya yake. Allah sai ka kawo akuya. Alhamdulillah. Ka bace mun da ka gani. Wallahi ni ma kafin rana ta faɗi to alƙur'an zan yi faɗuwa. Raka ne. Amalata ni. Raka mun mali. Raka ma. Allah ka shi gari na magana kana. Aka mutane fa ba gane aliki na su ba sa gane kuna ta ina wannan da Allah ku fige min fige min shi kamar ana fitar kaza ko mu ya yake ran ke dade rawa sai mun mashi dirma ki da maka mu fara aka mu ka san fa duk wanda ya wa amai sai ya wanka Allah baka nasara na ba kula yawa ai wannan fa ku ka ka dan da shi ba ai baka sani ka san wani lokaci mutane ba sa gane cewa adalin masara ke gafaran ku dai
Ya na ji gidan shiru ne. Kamar an yi mutuwa. Gafaran ku dai, gafaran ku dai. A'a kaka mana ba. A'a. Sanda zuwa. Yadda a ganin? Ni ce. Sanda zuwa. Ai wanda da kika dawo yanzu nan. Ya na ji gidan shiru kamar an mutuwa. Ai kaka idan ma mutuwa aka yi to da sauki. Tunda kin san mutum ɗaya ne ya mutu. Amma wannan mutum biyu aka zo aka kwasa da baba da Naziru an tafi da su gidan mai gari kuma da yiwuwar masu kuma dawowa daukan wasu. Baban kwalba ne ya ja mana wannan masifar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilai. Kika tsegu. Yanzu na ce gaya masa kika gaya kika ce baki da lafiya kina daki a kwance. Amma yanzu kin fito kin zo kin samu damar yin tsegumi ko? Yo inna ai cutan zuwa ne yanzu ga manzon sauki ya riga ya bayyana. Jin mai ga ya mun gaskiya ko kuma mugun baki ne wannan yarinya take. Gaskiya ba mugun baki bane. Abinda nake gaya wa malam kenan. Nace ya dinga wa yaran nan addu'a. Baya musu addu'a sai ya tabin su da mugun baki da tsinuwa da lalacewa. To gashi nan yanzu ya je ya dauko rigima na mai gari. Sai abin da hali yayi. Inna lillahi wa inna mama na asiri mama za ta ja mun bala'i. Wannan rufin asiri ke kika jawo wannan bala'i. Ke kika jawo kika zai masa tsohuwa. Kaka! Anji ina ta magana ka mai shi ko? Magana kika yi. Na ce baka ɗiban mana abincin ba. Dan na gaya ma komai da komai ya ƙare. Kai nawa ga wata? To ni ina ruwana da kwanan wata. Kai. Haka kawai aka ɗiban abinci ba a tunane da yau wace rana to yau wace rana kai. Yau talata. Talata. Talata hanka aka yi talata har to da yanzu don Allah don annabi na dora kada wannan shi ture min abin da na faɗa a gidana don Allah daga yau duk talata a rinka azumi ranar juma'a tashi da shi wallahi ba karamin lada aka sabo ga gidana ba. Azumi ka taba ji an yi azumi ba niyya kuma yau talata ana azumi ne talata ko ke baki niyya ba wace kaiwa ba Allah kin kaiwa ba Allah ya ji mun yi azumi da me za mu yi buɗe baki kai da wurin zan kai da ban zo kuwa da gure ba magani zan yi ba shi ina ne to kin ga akwai abin da na rage a nan akwai dan abinci a cikin karkashin sai ki dauka sai ku dindima shi kadan ku ci don Allah kar ku ce ba za ku riga min ba sai ku dan ci abin da kuka ci sai ku riga min ai abinci na ne ina ci na bashi wannan masifa da yawa take Alhaji kana da kuɗi ba za ka ba mu abincin mu koshi ba wace irin masifa ce wannan kai gaskiya ni na gaji wallahi hakuri na kare gaskiya na gaji ba zan boye ma ba kin gaji kika kuma zama kika ce sai kuma kin gaji ni ce ga wa kin gaji daure kin yi ko kafa ki na kama ni sa sarka na daure ki ni ce ga wannan magana anya yau muke da ke to ban wallahi don haka bani kulle gida a bude shi wanda duk shi jibi iyawa shi kurce ga gode bai nan shi tafi wallahi sari igiya ta rega in ni ga baki nan in ja kofa ta rufe in ci ragowar abinci na ko ki ƙara gaya min wannan magana wallahi duk inda zaka gaje ka samu dan wani abu da zaka sa saboda maganin mayu maganin mayu shine aka magana in ba da haka ba ni ma ba san ci komai ba wannan ki min haka don Allah ina Abdullahi ina Audu na sani ba ki sani ba Abdullahi ba ki sani ba to idan shi sako don Allah shi wanke ido ne yake shi dau jakata shi same ni ga waje ina waje ranar ba mu gani ina gaya mutane wani matsala hai Madalla mun gode. Kin da ran ko saboda an dauke ku gaji sai bakin ciki.
To ba za mu gaya mar ba? A yayi mun ba la yayi ko da me abin da ya kawo mu ko da Allah ya sa shi yi masa ce. Kaga ni fa wannan da hayani da kuke yi. Kallon ku nake. Kamar ya? In Allah da sai kun yi da na sun shigo gidan nan. Kamar ya kuma. Kamar ya to. Akan me? Me haka? Wallahi sai kun yi da na sun shigo gidan. Kai wai kamar yaya ne? Mu duk inda muka wannan ba da zuciya bi ibar mu muka shigo gidan nan. In ma ya zuciya 100 na barko na ruwa nan ku ne. To. Allah me na faɗa. Sannan kuma shawara ta biyu. Alhaji idan ya ji gurmi yar mero tashi take. Aljana ke. Yana da aljan Yana da yar mero. To ba sai mun yi gurmi ba. Ba sai sarkin kiɗa ba sai mun yi gurmi. mu turba neman kuɗi daban-daban. Turba neman kuɗi Allah ya hore mana ita. Salamu alaikum Alhaji Munzal Alhaji Zumbuli. Alhaji Zumbuli. Alhaji Zumbuli mai kuɗin zali. Kai manyan baki daga birnin Zanzau mun zo mu ci arziki. Mu ba arziki inda yake. Alhaji Zumbuli mai kuɗin zali kai manyan baki. Ni a dai sarkin gurbin din duniya ga alhaji nan ya jo mu ya fito. Gashi nan ya fito. Bismillah. Dungurungun din ya fito. Dungurungun din ya fito. Kankat din ya fito. Kankan ya fito. Urungun mugun wa ya fito. Urungun mugun wa ya fito. Dan zaki kafi karfin wawa. Dan zaki kafi karfin wawa. Kuturwar uwa a zauna da ke dan dole. Kuturwar uwa a zauna da ke dan dole. Gaba da gabanta. Gaba da gabanta. Uban masu kuɗi ranka ta kaf. Uban masu kuɗi ranka ta kaf. Uban masu kuɗi kurmus. Uban masu kuɗi kurmus. Uban masu kuɗi kankat. Uban masu kuɗi kankat. Uban masu kuɗi rukukuf. Uban masu kuɗi katakaf. Daga kai babu wani. Daga kai babu wani. Urungu mugun wa. Kana guri akan yanka kanin. Haka ne. To shi a ta kai gaba ɗaya. Kun kai ga iyaka. Kun kai ga iyaka. Na sha ara da wallah bari in gaya muku wani magana. A ce ina zaune an ka kama kanina an ka yanka ban ce ko ban hutta komai ba ko. Shi ya kuka faɗa yi. A'a ba za ki kamar ba ba za ki bane yabo ne. Ku ga masa ban kira Allah ya taimake ka yabo ne. Yabo ne. Ina yin shi wannan. Ma ke nan shi ce min wai ni kuturu. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi mai arziki ƙarshen mai arziki dole ko ana so ko ba a so a zauna da shi. Shi ne kuturar uwa. A zauna da ke dan dole. Zauna da uwata kuturuwa ya zama dole. Wai wannan zance Alhaji. Da Allah ya isa haka, dan Allah dan Annabi ya isa haka. Haba da Allah. Baba ka ba su abin da zaka ba su mu tafi jira. Ni na fada ma. Ina ka ciro kuɗi ne to. Nuna so kai kuma in danka su gare su in gashi yadda aka yi. Ya an kai kuka shigo. Kana muka shigo. Ba muka fito. Mai gadi ne mutumin arziki bude mana ice kana ciki. Ai kana zaune da mutum. Ice kana ciki. Zonan kai. Na'am. Zonan. Ana kira ka. Wallahi da muka ganshi a kona mun dauka ba zai kirki ba. Ka dai sana na yarda da kai na ko? Gaskiya. Ka dai san shekarar ka nawa ga can ga turu an ce kanka shi tabo. Na dawo da kai nan ko? Shekara mutum nawa ka hallaka. Faɗa da wakinka su jiya. Na kashe mutum 5. 5 an ka ɓoye ka an ka kashe maganan ko? Haka da ko? Wancan kwana 7 da shi wuce da maroƙi shi shigo gidan nan ya hakun kai da shi. Ka roce shi ko baka roce shi ba? Neman karya kafa da hannu. Magana sha ƙare. Ina maroƙa. Ga nan ranka ya. Kakar ku ta yanke sa. Gashi. Kun ku ni ka musu. Ba su. Ai kai na kai ai ko duk abin da an ka samu daga cikin ɗaki a albarkacin kofa na. Ka gane? Albarkacin kofa na. Godiya muke. Allah. Wannan ba magana na bana. Kai. Na mai labai. Ka tuno da abin da kai yi da can. Lokacin kana turu. Da wanda kan menene? Nina, ya za ka sa shi aikata irin wannan mummuna abu? Yawwa, yaya aka yi aka fito da shi akan abubuwan da ya aikata kuma yanzu ka saka shi irin wannan abu? Shin a gidan wana na? Gidana na ko? Na ce wanda shi shigo gidana ba ni ka da iko da shi ba? Ai ni ka iko da abu na ko? Su sun ka shigo gidana. To in ka iya, kwabo na rance da Allah idan kwabo ɗaya ya hotta daga cikin wannan kuɗin gaba ɗaya. Babu yanda aka yi wanda duk shi cimin kuɗi na a jikinka na kaɗi ba. Dukkan su ne hukun mutum wanda duk ka wari wanda duk ka bashi duk da ka da. Dan arziki. Baba haka ba daidai bane. A'a ni an kai. Yau sai ka tsaya ka ga zuban jini ko? Kaga ku yi ta kanku wallahi.
Lafiya malam. Haba dan Allah. Me yasa kake irin wannan kuka sai ka ce da sarkarka a cikin gidan nan ba? Gaskiya ki. Sai ka ce ba namiji ba? Kuma da yi kuka da. Ni abin nan yi kuka da. Wallahi wata kuka ne ya tsaya da labarin yi kuka da labarin yi kuka. Na shiga kuka. Na shiga. Wanda yake faruwa ne. Mai gari ne ya ci da tara a kuyar nan saboda ta iskar daki. Au, ɗana ne ma ba ɗanka ba? Saboda ya ebo rigima ko? To shi kenan sai ka je ka gaya wa mai garin. In ya so ya cire tare daga kanka ya dawo da ita kaina. Ka ji ko? Inna, kin ji abin da yake faɗa ko? Tunda na yi addu'a na ɗan ya zo, ai ke ma sai ki addu'a na ki ɗan ya zo. Ko? Haka kika ce? Yi mana. To shi kenan. Shi kenan. Duk lalacewa dai tare da kai muka ya'ya. Ni ba rigima zan yi da ke ba. Shawara nake nema. Yanzu ba lokaci ba da rigima ke bani shawara yadda za a yi. In fita daga wannan kangin da nake ciki. Baba, ina da shawara. Yawa ya albarka. Allah ya wuce albarka. Kun ga irin haihuwar da ake so ko? Kun ga irin haihuwar da ake so? Har ya ani wuce albarka. Shi ke nan a ce bare sai ya huce maka ta kai shi. A wani haka da gida ya kasa huce maka ta kai shi. Allah ya wuce albarka. Ina cinki. Baba yanzu abin da za a yi. Kada ka ɗauki wannan akuyar. Ku gudu binni shi ne kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Ka je wanka ce ku. Ke. Wai wanda shege ma kaki cikin zancen nan ne. Wai dan menene wai ni na san irin wannan karaba ni. A ce ana maganar yan gida. Yan gida ba dai sai rika saka baki. Ci faru. Ki wuce malu. Wani shege kaki cikin wannan zancen. Kin gani ko? Ke wallahi idan ina magana ta abin da ya shafi gida na kake saki samun baki. Kake saki samun baki ki ji na ga miki. Shaya kawai. Shaya kawai. Ke ba ba saboda Allah da Annabi. Ni inda shawara ni dan Allah da Annabi a gidan abin da zan yi da sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Wallahi kuna lafiya? Lafiya lau. Madalla. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. A haka muke so yara su zama masu tarbiya. Amma ba zama irin na daba. Wanda za a rinka ana cin naman mutane ba. Wannan abu ne laifi tun daga nan duniya har zuwa koma lafiya. Ina gaya maka. Wannan shine abin da ya kamata ku rinka yi. Kullum ba mu zo ba mu dinga ba ya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man sani lafiya? Abin gari bane cin tare akuya. Kuma ka san ni ba zai ya dauka akuya ta an bashi ba. Kuma in da ba a yafe mu ga kai ba. Kaga asali ya sata lewa dole in sace in je sato ta akuya kai masa. Subhanallahi man sani me kai aka ci ka tarar akuya? Kai ba ni ne ba wani yaron bane da jiyo dan matata din nan ba shi ne ya je matan mai gari shakiyanci shi ne cin tare akuyar. Dan matarka kuma ba ɗanka ba ne? Da kenan ni na sallama wata shi. Ya fi ƙarfi na saboda haka na ce na ba mata shi duniya da lahira. Lima don Allah ka taimake ni Lima, ka taimake ni. Ai bai kamata ba Malam Sani. Ai Naziru ɗanka ne. Bai kamata ka ce ka sallama mata shi ba. Ai duk yadda za a yi hannunka baya gutsurewa baya riɓe ka cire kayar. Naziru ai ɗanka ne. Ai bai kamata a ce wani ya ɗauki laifin wani ya ɗora wa wani ba.
amma ka kwantar da hankalinka insha Allah zan je in ga mai gari insha Allah za a janye maka wannan tara sai man sani kai hakuri Allah da nagode biyo me muka ci su 2-0 kun ba su gwangwani mai kwarkwata me muka ci su 2-0 kun ba su gwangwani mai kwarkwata muka ci su 2-0 kun ba su gwangwani mai kwarkwata 2-0 kun ba su gwangwani mai kwarkwata me aka ba su me aka ci su 2-0 ba a kwana uku a cikin gidan nan wani abu bai faru ba Allah ya ji kan malam gara da Allah ya sa malam bai zo ya ga wannan rayuwar ba to wannan ba wani abu ne ba ke ma idan kina sa miki allura ki mutu ki can ki bi shi ba wani abu ne a wurin kai wani kunya ku tare biya kun gaji da ni ban gaji da kaina ba da za ki ci a yi alluran mutuwa ku malam ba su gwangwani. Dauda, ko wani irin rashin hankali kake hakan a cikin gidan nan? Me ke damun ka ne? Ba hauka ba ne wasa muka je daman muka ci su biyu su kuma suka ci mu uku. Ka ji shakata. Kuma kun je wasa an ci ku uku, kun ci biyu shine haka zo kake murna? Wannan abun murna ne? Daman shawara muka yi idan muka dawo idan muka zo gida mu ce mun ci uku an ci mu biyu. Shi isa kika ji nake wannan. To ai duk kaga a duniya duk ta ji. Ka zo kana ta fallasa. Daman ba wa'ansu na gayawa ba daman bayan ke da na gayawa sai muka haɗu da Spencer na gaya mai na gayawa Mai na gayawa minista sai kuma mai shadda da na gansu sannan muka haɗu da Aliyu da Umar da Abubakar din na gaya musu sai kuma yarinyar nan Aisha da na ganta na gaya mata. Idan kina mun dariya a nan wajen sai na mugun bige kina ta miki ciwo kina ji na? To ka zo ka bige ni dan halaka fata zo ka bige ni. Kai ka kiyaye kanka hannun kai zai taba min mata a jikin ka zaka sata baka san juna biyu ne da ita ba idan baka da hankali na fi ka rashin hankali idan kana ji kai gabotari ne ni na fi ka sakarci. Ba juna biyu ba in juna ɗari ne da ita in ta sake min dariya a cikin gidan nan wallahi sai na fice ta. To dariya ni ma na yi banza ke kimar dariya duk sanda kika ji kina son dariya ki yi dariya in shine bukatar ki. Kai kata in nuna ma kwanci akwai ni. Allah kashi ɗaya ne da ni. Dakata Salahu koma gefe ɗaya ba sai kai ba koma. Salahu Mama. Kana ji na? A ido na? Baka ji kunya ta ba kake wannan matsatsin a ido na? Lalle Salahu. Afuwan mama. Ai kin riga kin san mama kowane tsuntsu kukan gidansu shiki. Au haba. Shi dan ma bakin ciki yake mun ya ga zan tafi turai. Kwanan nan ki kwantar da hankalinki. Katon banza katon wofi an waye duniya ta waye. Kato. Ka san da wata kake. In dai ni ne daidai nake da kai. Mara kunya fitsararre mara mutunci. Ai! Haba Dauda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da shi? Najeriya ta taɓa matan mai gari. To ma in dai akan sai ya kare shi kenan. Yanzu duk wannan abin mai gari ne mai? Kai, Dauda, yanzu ma ka gani ya taɓa matan mai gari an ƙare masa wannan jina-jina a jiki shi ne kai kuma za ka zo ka zagi mai gari ina za mu shiga. Kai ma so kake a maka irin fiye da abin da aka yi masa? Ni ba zai mun bature. Shashan banza ta kallo tumaki ballo ta kai. Kana nan kana kallon dan uwanka ba za ka taimaka masa ba. Inda a ce matar ka aka taɓa da yanzu har kama cikin gidan nan da hayaniyar tsiya maka malam. Ja'irin kawai. To goggo idan mutum ba zai yi haƙuri a rayuwarsa ya kai zuciyarsa nesa ba ai zai ta gamuwa da irin wannan. Ni da na yi haƙuri gashi na zauna lafiya. Kare na zaton kawai. Allah kai ni turai sai na Assalamu alaikum. Amu alaikum salam ya aka yi malam.
Ni muna tare da akuya ta. Baba san da zuwa. Mana, ya kana wuce ba za ka duba yaron nan ba gashi yaron nan a kwance sharban. To mai zan masa? To ni Allah an tuba dan taure bai kuma wannan yaron ba yanzu. Mana. Taure ya fi mutum? Warai kuwa. Yanzu ke na samu dan taure na daura musu aure da ita wannan baiwar Allah. Ai ya fi mun wannan yaro. Baki ji an ce taure mafarin garke ba? Aba. Kuna tare da ke baiwar Allah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum. Ke ya kunin kan wannan ya haɗu? To mu je ki dan yayyafa min sukari sai na kai shi. Kai? Na'am. Wuce ya za ku yi ba za ku taimaka masa ba? Sannu. Ni ina wannan dogon ina okay ga tsan cold. Dauda. Kai ma wucewa za ka ba za ku ɗauki yaron nan ba? To, kun ga masu yara ƙarfafa kenan wanda za su iya cicibarsa. To ballata na ni tsohuwa ba zan iya ba. Kin ga na ɗauke shi ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku wannan wace irin masifa ce? Wace irin masifa ce ta same ni a cikin gidan nan ne? Na shiga uku. Ni jin bai na shiga uku da lalace. Ka ga irin da kaje ka jawo masifa ga shi nan yanzu kowa ya tafi ya mu. Ba zan zama ba uwata. Amma na rantse da tsufarki ko da mutuwa za ta riske ni. To amma ka sanar da shi sabon mutuwarsa a cikin kunnensa? Shuwaima Muvinci. Na rantse da gemun kakana sarki Kan'ana. Sai na kashe sarkin wannan ƙasa. Sai na rushe tarihin wannan ƙasa. Sai na dankofar da su. Sai na kama matayensu sun zame mini kwarkwara. Hatta dabbobin wannan ƙasa na yi alkawarin sai sun fuskanci fushina. حسن يكون مجدد ودعوة حسن tun kafin a haifi ubanka muke tare da rana muke cin amfanin rana muke bautawa rana. In the land of ignorance, sarki jahamu ya shiga bala'i da abin da ya tara sai ya kare a wajen neman mata mulkin da yake takama da shi ya sakuce daga hannun shi kenan. Hakika sarkin kasar nan naku mugu ne ba shi da tausayi. shadow between light and darkness. Albuti ya baka sa'a. Rana ba abin bauta ba ce, tana isar da saƙon Ubangiji na ne. Ba zan iya daidaita da wannan kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe idona, dole sai na ga wannan kisan wulakancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba, kuma ba zan iya daina tana shi ba, har yadda ƙasa ni ma za ta rufe idona. Man kana tawbahu khairun min amalihi. Amaluhu amal jabbirina. Wa thiyabuhu thiyabul anbiya. Na san baka sanya da kyau. Jaddadi. Baba hutun nan gaske ne? Me ka gani? Ai inda gaske ne. Da zai bani lafiya. An fashi sunan Allah subhanahu wa ta'ala ne, domin shi ne kadai yake taimakon kowa ba rana ba. Na sanar da irin cutar da take addabar sarkinmu. Don haka an ware shekara ɗaya shiga duniya sako-sako a je a nemo magani. Every land needs a savior. Savior is made not true. A nan zan saukarwa da sarki Jahamu baƙin cikin da ba zai taɓa manta da shi ba. In haɗa shi da baƙin aljani. Safa ake dukan ƙarfi idan ka bari ya wuce hakika kai zai daka ba kai ka dake shi ba.
imani da Allah ba a riga suke ba, ba a siffa suke ba, ba a kyau suke ba ko kamar a cikin zuciya. To kai ko me zai sa ba za ka haƙura da wannan addini ka koma tsohon addini da ka gada iyaye da kakanni? Produced by Ibrahim S. Jigawa. Waɗannan su ne ɗan adam, su ne aka ce za su zo wa ƙarshen duniya. Mujaddidi. Marka! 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 La ilaha illallah. Let's go. Allah ranka dade. Kanjamau. Muddin idan kuka bi ka'idoji da kuma sharruɗa na shan magani, in Allah da za ku ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa, kuma za ku yi mu'amalar ku da kowa kamar yadda kuka saba. Kai mai gari a da ba yanzu ba, ka san kana da cutar kanjamau, ka je ka haike wannan yarinya. Kanjamau. Ina kika samu mana cutar kanjamau? Kanjamau kuma? Allahu Akbar. Kanjamau. A true life story was happening in Kano.